zuciya ke ɗaukar so, jiki ke ɗaukar ƙauna. Da na miki abin da ba kya so, to dan Allah kike daina. Da na kira kiki dan taso, ki zo ki samu guri zauna. Faɗa mini abin da kike so, dan Allah kin ji mu tattauna. Rashin ki zai taɓa min zuciyata, har ma aka saka ne kaina. Dan Allah in kin zan mini gawa, da waye za a ce mun yi kama.